Jam'iyyun siyasa a Najeriya na sanya miliyoyin nairori ga masu neman tikitin takara a cikinsu da sunan kwaɗan siyan fom, wanda al'umma ke ganin kuɗaɗen sun yi yawa. Ko a wannan Laraba sai da jam'iyyar APC ta ce duk wani mai neman tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar sai ya sayi fom akan naira miliyan 100. 'Yan Najeriya dai na ganin irin wannan mataki zai ta'azzara siyasar kuɗi da kuma hana waɗanda suka cancanta neman takara. Ga abin da wasu mazauna Kano ke faɗa akan wannan batu. Gaskiya bana ganin wani tsadan fomin da ake saida. Wannan wani abu ne wanda yake nuna shi talaka yanzu a unguwa ba zai iya tantance nagartar mutum ba ya ce bari ya tsaye da hitin da ba da. Amma da tsarin da yadda ake yi, idan dai kun yarda da amanar mutum zai wakilce ku ko ba da kuɗi, za ku iya sahi ya tsaya kuma ku zaɓe domin ya yi muku aiki. Profesor Kamilu Sani Fage masanin siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ya ce hakan na rage yawan mutane masu kishin ƙasa. Yin haka zai cire mutane masu kishin ƙasa a wa'anda suka cancanta. Domin mutum idan ya je da niyyar ya ba da gudunmawar shi ne, ba inda zai yi a ce ya ba da irin wannan makudan kuɗi domin ya ba da gudunmawarsa a gudanar da gwamnati. Batun siyasar kuɗi ba wani sabon abu bane a Najeriya. Sadiya Yahya Isa, Nasara Radio.